abada ni ba zan iya daina in so ki ba, kuma har a cikin zuciya ke ce a sahun gaba. Samun ki garan ya saka ni bana fargaba, haduwar mu da ke ya saka ni ina yin ci gaba. A bar ni da ke rayuwata ta zama sai da ke, dan in ba ke zana koma in sararrake. Mai nutsuwa hankali a kira ki a zo da ke, dan ni dai ni na sani ba wata bayan da ke. Indai na tuno ki farin ciki na kai zinariya, domin kibiyar san ki taso ke na a zuciya. Kuma alkawarin da na yi gare ki yana nan gimbiya, mai sanya raba mu za ya kare ne a halin siya. Kuma ni din ne na faɗa ni din nan naki ne, don ƙauna wasu suna faɗa mini masu nan ki ne. Kuma na amsa tun da ni din ma duka naki ne, ko bayan rai kabbari na ai sunan ki ne. Na so na faɗa wa ko ina cewa ni naki ne, don ko a gidanmu na faɗa cewa ni naki ne. Ko za a yabe ki ko a kushe na zama naki ne, kuma kar da ki damu ni kadai ma ai gatan ki ne. Kuma sun shaida har gidanku na je neman ki ne, ban san mu rabu damuwa ta duka akan ki ne. Kuma shi haƙuri yana sakawa mutum yayi kwarjini, a ido na ke kadai na sanya sannu farin gani.